Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi ne harafin da za mu gabatar muku a cikin wannan darasi. Ga shi nan yadda ake rubuta shi daga sama zuwa ƙasa yayin rubutu. Yanda ake karanta shi kuma shi ne alifun, ga shi nan a rubuce da rubutu na boko. Alifun, ma'ana alifun, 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 haka ake karanta shi. Na tabbatar kowa zai iya karantawa da kansa insha Allah. Ma'ana alifun shine darasinmu na yau insha Allah. Sai abu na gaba wato rubutu kenan. Kamar yadda muka faɗa muku a baya, wannan gida da kanka zaka bi cikin harafin inda fensir kana ja. Kamar yadda muka faɗa muku kuma a cikin farkon wannan bidiyo, shi wannan harafi na alifun ana fara rubuta shi ne daga sama zuwa ƙasa. Ma'ana zaka ɗora fensir naka daga sama ka ja shi ƙasa kamar yadda yanzu haka kuke gani. Sai wannan gida shi kuma da kanka zaka rubuta, ba a kawo ma wurin da zaka bibiyi harafin ɗin da fensil naka ba. Kamar yadda kuke gani yanzu haka ana rubuta shi. Shi wannan harafi ba shi da wahala ko kaɗan, saboda alifin kenan. Sauƙi yake da shi ba kaɗan ba. Na san kowa zai iya, kuma kowa ya yi rubutu nashi na san mai kyau. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana like. Ma'assalam.